Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa ni a cikin wannan bidiyo a cikin wannan channel ta mai albarka. So yau 26 ga watan uku shekara ta 2026 nake recording wannan bidiyo. So ni mai recording wannan bidiyo ko kuma ni marubucin wannan script din sunana Fulani wanda aka fi sani da umaranci a duniyar internet. Okay? So wannan number waya mu ce idan kuna so za ku tambaye mu wani abu in kuma ba ku san yau ba za ku iya tuntuɓa mu akan email namu official arewacyberacademy@gmail.com. za ku iya jefa mana tambayan ku kai tsaye ko kuma ku tura mana sakon neman wani abu a gurin mu, insha Allah za mu duba kuma za mu corresponding. Okay, so wannan course din shine cyber info and tech. A cikin wannan course din za mu dinga kawo muku ma'anonin wasu words akan wasu words na tech ko kuma cyber haka, za mu dinga fassara muku su da yaren Hausa yadda za ku fahimci karatun da muke muku akan wannan channel din. Okay, so da fari menene VPN? Za mu yi magana akan VPN yau. So muna ji ana faɗin VPN. So za mu kalli menene VPN. Okay, so VPN yana da matukar amfani mu san menene VPN domin mu ɗaliban koyo ne na tsaron na'ura na cyber security, wanda cyber security kenan su ne ɗaliban koyo na tsaron na'ura, wato cyber security student kenan. Bisa hakan ne ma ya zama wajibi mu san wasu daga makaman aikinmu. So VPN yana daga cikin tools wanda ya kamata ka sani matsayinka na cyber security student, because yana taimaka maka kai abubuwa da dama. So idan baka san VPN ba, ka kashe kunnen ka sosai, ko kuma ko ka san VPN akwai wasu ƙarukan bayanan da za a yi akan VPN wanda ya kamata a ce ka san su. Okay, so VPN yana nufin virtual private network. Idan ba ku san menene network ba, mun yi video akan network a cikin wannan channel, ku duba a cikin channel namu za ku ga menene network. Okay, wato wani network ne mai zaman kansa wanda yake iya connect domin ya ɓoye bayanai ko ya ba na'ura kariya daga miyagu a duniyar internet. So shi VPN wani network ne. Idan aka ce network ana haɗakar kwamfutoci wanda suke wuri guda. So amfanin shi shine ya baka kariya daga duniyar internet, miyagun da suke internet. Ko da mutum ya kawo hari ko kuma wani attacking, abun ba zai kawo a gurinka ba, zai tsaya a gurin VPN din. Okay, so shi VPN kamar kwamfuta ne da aka install wani guri wanda suke baku multiple IP addresses, wanda IP address kamar shine address line da duniyar internet ko kuma in ce DNS server suke gane wanda suke tura request na browsing. So idan kai connecting da VPN yana nufin ka aje IP address naka, kana communication da IP address na wata kwamfuta da take wani waje. Okay, so kaga kenan ko da an kawo maka hari ba za a same ka ba ta asalin IP address naka, sai dai IP address na wannan server da ta baka IP address da take wani waje daban. Okay, wato wasu na'urori ne da aka install nasu a wata matattarar bayanai, wato data center kenan, da take ba na'urorin ku damar ziyartar su. Okay, su wannan service din suna ba ku dama ku connecting da IP addresses nasu, ku kawo musu ziyara ko kuma ku tura wani umarni domin isarwa zuwa ga yanar gizo. Misali irin kana son kai wani aiki a duniyar internet amma baka son a fahimci kai wanda aiki da kwamfutan ka, so zaka iya connecting da VPN ka tura request, kuma request din ya je kan internet. Bayan request din ya je kan internet kuma a dawo maka da result ba tare da asalin IP address din ka ya exposure ba. So gwamnati ko da za ta yi bincike ba za ta gano kai ne kai wannan ba. Okay, so yana da amfani wajen bypassing na aka ce amfanin VPN a rayuwar zahiri, wato real world scenario kenan. So menene amfanin VPN? Okay, so na ɗaya yana da amfani wajen bypassing na saba da baka da izinin shiga saboda baka cikin jadawalin taswira. Okay, so za ka kalli irin saba ta NIMSI a Nigeria wadda take kula da bangaren National ID Card na ƙasa. So suna da VPN wanda idan mun mance ba suna amfani da VPN na Port Client, wanda in baka yi connecting na wannan VPN ba, saba ba za ta iya gane cewa kana ɗaya daga cikin ma'aikatansu ba. So za ta yi blocking ɗinka automatic, ba za ka shiga ba. So kun ga kenan idan kai connecting na wannan VPN din, shi ne zai ba kwamfutar NIMSI ko kuma sabon NIMSI dama ta iya gane cewa okay, wannan yana zuwa daga cikin users ɗinmu, ta baka dama kai connecting. So kun ga kenan za ka iya bypassing na saba da baka da izini. Misali irin in ka samu wannan VPN na Port Client, za ka iya login cikin sabon NIMSI ba tare da NIMSI sun iya gane cewa wannan ba ɗaya daga cikin members ɗin bane, ta hanyar amfani da VPN. Okay, so yana da amfani idan kana so ka ɓoye bayanai ba tare da an samu tsaida sakon da na'urarka take dauke da shi ba. Okay, so meanwhile idan ka tura request akan internet, so bara a iya decrypting nashi ba,
okay, so za ka kalli cewa IP addresses na saba suna da matukar karfi sosai, so haka ba za su iya tara IP address na saba ba su iya binciken me kake yi a internet. So in ka sa kaman shi wani shell ne ko kuma in ce wani safa ne wanda in ka sa shi, so ka riga ka tsere ma internet hackers. Okay, so na uku yana taimakawa wajen tsare masu ziyarar saba domin tantance asalin masu amfani na gaskiya. So kamar irin firewalls haka, so dukansu ana iya recommend din su matsayin VPN. So za ka kalli cewa suna tsare mutum kamin ya shiga a cikin saba, za su mai binciken kwakwaf su gane shi waye kafin ya shiga. So wannan kenan. So available VPN da suke kan Play Store wanda nake tunanin suna da matukar amfani sosai, ya kamata ma a ce kun sauke su. Muna da irin Proxy Master, Tor da kuma Thunder VPN. Wannan shine VPNs da muke da su a kan Play Store. So bara mu je mu kalli dukansu ɗaya bayan ɗaya VPNs ɗin. Okay, so za ka shiga cikin Play Store naka. Okay, sai kai search. Bara mu fara da VPN na farko wanda shine Proxy Master VPN. Okay, so Proxy Master kamar yadda kuke gani, wannan shine Proxy Master. So ya kamata ku sauke shi because it is very important a ce kana da wannan VPN din. Okay, so sai Tor ko nake tunani wanda onion routers ne wanda ake shiga dark web da shi, kana ya boye bayanan ka shiga a dark web. So bara mu ce Tor VPN na onion links kenan. So ina tunanin Tor din ga yanan. Okay, about Tor VPN for Android, wannan shi ma yana da matukar amfani sosai. Okay, so sai kuma Thunder VPN wanda wannan VPNs ne da na tabbatar da suna da matukar karfi sosai. Okay, enter. Okay, so the Thunder VPN security version. Okay, I guess ba Tor muke nema ba, Thunder VPN. Okay, so I guess Thunder VPN na ga sun okay gashi nan. So muna da Thunder VPN kamar yadda kuke gani, wanda shi ma VPN ne wanda na yadda da shi sosai. Okay, so wannan su ne jadawalin VPNs da nake tunanin za ku iya saukewa kan Android naku domin su biya muku bukatunku ba tare da kun sha wata wahala ba. Sai kuma wannan VPN din ina ga na taba amfani da shi most especially, amma ina tunanin na biya ne. Wannan VPN din yana taimakawa matuƙa, Norton. Wannan shi yana scanning na wayan ku wani lokaci ma ya gano ko kuna da viruses akan wayan ku. So bayan nan kuma VPN yana da amfani wajen shiga wasu servers da suke restricted. Misali kana Nigeria, kana son ka shiga wata server da take United States, so za a iya gano ka a ce kai wannan ba daga United States yake ba, so ba za ka samu dama access na wannan website ba. So idan ka kunna VPN kai connecting da United States, za ka kalli cewa za su baka dama ka iya access na wannan server. So insha Allah bidiyon da zai biyo na gaba shine bidiyon yadda zaka canza location naka ta yadda ko Google ba za su iya gane inda kake ba, ta hanyar amfani da wannan tricks din. Insha Allah ina tunanin ba sai kun yi install na VPN ba. So wannan hanyar tana da matukar kyau kuma tana da matukar hatsari sosai because ko kamfanin Google ba za su iya gane inda kuke ba. So zaka iya canza wasu abubuwa ne akan Android naka wanda zai canza location naka. So za ka kalli cewa wancan yana da matukar karfin da idan kai installation nashi ka seta kasar da kake so zai connecting time din shi zai canza daga current time ɗinka zuwa current time din wancan kasai. So idan misali karfe 2 na dare muke a nan Nigeria, za ka kalli cewa idan ka canza shi koma United States in karfe 7 suke, za ga agogon ka koma karfe 7, saboda ko wayanka ba za ta iya gane cewa ko kamfanin Google ba za su iya gane cewa kai connecting da wannan servers din ba. So duka ina tunanin anan muka karshen wannan bidiyo insha Allah. So ku yi subscription, ku yi liking, ku yi sharing, ku yi comment domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa ka muku bidiyoyi masu amfani akan wannan channel tamu mai albarka. So subscription da kuke mana shi yake ƙara mana ƙwarin gwiwar nuna kuna fahimtar me muke a kan wannan YouTube channel namu. So subscription ko kuma liking yana ƙara haɓaka bidiyo ko kuma in ce yana tura bidiyo gaba wanda ɗan uwa da abokan arziki su amfana, su fahimci me muke yi a cikin wannan channel tamu mai albarka. Manufanmu mu taimaki matasa ƴan uwanmu da suke a nan arewa ko kuma Afirka baki ɗaya. Okay, so wannan shine, ina godiya ga kafatanin jama'ar Arewa Cyber Academy da suke sponsoring na videos namu wanda insha Allah
za su samu abin da suke nema akan wannan channel tamu. Kuma da kuka irin wannan shine farkon kallon bidiyon ka akan wannan channel tamu, ka duba a cikin channel muna da bidiyoyi masu amfani sosai. Mun gode.